Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake dawowa wannan bidiyo namu. So yau za mu yi magana akan copy trading da muka yi alkawari za mu yi bidiyo a kai. Copy trading shi manufar yinsa shine domin idan kana busy da yawa ka samu sauƙi ba sai ka yi analysis ba. Wani yana nan ya yi analysis ya yi komai ƙwararre ne a kai, Bybit ta yarda da shi ta ba shi wasu dalilai da za ka iya gani wanda za ka yarda da shi har ka iya gano irin ribar da yake samu ma da kuma wanda suke bibiyarsa gaba ɗaya, wanda za ka ɗan samu nutsuwa ka saka kuɗinka ka yi trading. To amma ka sani fa sai ka biya shi, ma'ana shi yana da wannan shekaru na experience ɗin kuma yana da lokacin da zai maka analysis ya yi komai, to sai ka biya shi. Yanda kuma ake biya shi ne a cikin ribar ka ne zai ɗau wani percentage, wanda mun shiga zan nuna mana wannan wajen za mu gani. Don yana da kyau ka rika duba cewa trading naka nawa zai iya ɗauka a cikin abin da ka samu kafin ka shiga trading na kowanne. So idan ka shigo cikin Bybit ɗinka, tunda da Bybit muke amfani, idan ka gama komai bayan sai ka zo nan wajen mo ɗin nan, shi ma nan kenan, to sai ka danna mo. Idan ka danna sai ka yi scrolling zuwa ƙasa kaɗan, sai ka zo gashi nan inda aka rubuta under wannan trade ɗin gashi nan copy trading, to sai ka danna shi. So wannan shine interface na farko na copy trading kenan. So bari mu duba ku nutsu sosai ku mai da hankali kuma ku fahimci abin da nake so ku fahimta a nan wajen domin samun riba. Kasancewar ka bi wani ka yi copy trading ba yana nufin baya asara ba fa. Yawwa, shi ma yana asara, za ka iya gano irin yawan asarar shi. So kar ka yi tsammanin cewa okay to tunda ƙwararre ne ba zai yi asara ba, shi ma yana asara. Kawai dai asarar ba za ta cika yawa sosai kamar yadda in kai ne za ka yi ba, saboda ilimi ɗin gaskiya ne, ilimi gaskiya ne. So idan ka shigo na farko abin da za mu fara considering shine za mu kalli nan saman. Bari wannan ya wuce na farkon kenan, bari nuna mana, bari mai da shi baya. Yawwa, wannan wurin inda na riƙe nan. So a nan wajen akwai wani abu da Bybit suka yi wanda zai ke taimakon mutane. Farkon copy trading ɗinka da za ka yi, idan ka yi asara to za su baka kyautan $100 idan ka yi asara a farkon trade ɗinka kenan. So amma kar ka dogara da shi domin cewa ba shi da wani guarantee, amma dai suna bayarwa gaskiya. Za ka samu a reward ɗinka ne in dai ka yi asara a farkon wannan ɗinka kenan. So wannan shine abu na farko kenan da za mu fara dubawa. To abu na biyu kuma shine ga nan ka zo ƙasa, ga leaderboard a nan, ga kuma all traders a nan, ga kuma favorite idan ka ajiye, ga ma subscribe da sauransu. So ga kuma top ROI, ma'ana wadda suka fi samun riba kenan, ga kuma top intraday trading wanda suka fi samun riba a day trading kawai, a trading na rana guda ɗaya. Sannan kuma ga top balance traders. So a gaskiya tunda mu beginners ne, abin da ya kamata mu mai da hankali, ba ruwanmu da sauran gaba ɗaya, za mu mai da hankali akan wannan ne kawai, top balance traders. Su wa'annan suna nufin cewa ana balancing ne da ribansu da kuma asarar da suke yi. So baka da matsala as a beginner dai, wannan ya kamata ka yi considering ka duba a ƙarƙashinsa kenan. So wa'annan duk su ne traders ɗin ga su nan, duk zan yi mana bayanin su. In kai scrolling zuwa ƙasa duk za ka gan su ga su nan gabaki ɗaya yadda suke. To farko tunda muna kan top balance traders, bari misali bari mu ɗauki na farkon nan, ko mu je mu ɗau wani, ko mu ɗauki na farkon dai wannan kenan, sniper sync ɗin nan. So abin da za mu yi kawai sai mu yi clicking kan shi, sai mu danna. To idan ya buɗe mana, abin da za mu fara dubawa na farko shine nawa ne kuɗin mutane a wajensa, nawa ne kuma mutane suke following nashi, sannan trading ɗin da ya na kwanaki da kuma ribar da ya samu. To da farko ina so ku fara duba wani abu. Idan kuka ga na farko wannan AUM ɗin su ne total kuɗin da mutane suke zuba suke kasuwanci tare da shi.
Idan kaga zero wannan to babu ruwanka da shi, ka guje shi gaskiya. Duk da cewa shi wannan kaga zero ne, sannan kuma profit ɗinsa akwai duk ribar da ka samu zai ɗauki 10% ne a ciki, yawancinsu haka ne. Sannan followers ɗin shi zero ne, ba ma wanda ya sa kuɗin shi yake, kuma ya kai kusan kwana 300 yana trading amma shiru kake gani. So duk da cewa a ROI ɗinsa ya nuna akwai plus 28%, sannan master PNL ɗin shi plus 102%, win rate ɗin shi kuma 89%. To wannan gaskiya yana da akwai alkhairi a tare da shi, amma gaskiya wannan ba abin duba bane, saboda duk alherin nan kansa yake yi wa, ba ruwanka da shi saboda ba mai following ɗinsa. So wannan ba zai yi ba, sai ka koma baya, sai mu ƙara nemo wani misali. Bari mu ɗauki na biyun nan, wannan Android ɗin. So shi ma Android ɗin nan kaga followers ɗin shi guda 5 ne gaba ɗaya. To gaskiyar magana yana da kyau mu samu wanda followers ɗinsu da yawa ne, abin da ya kamata kenan. Bari mu duba wannan vertical ɗin. So wannan ma mutum 6 ne gaba ɗaya. Bari mu duba wannan. To ga wannan Doge ɗin, wannan za mu iya duba shi. Misali followers ɗin shi mutum 44 ne, sannan trading days ɗin shi 168 days, stability index ɗin shi 4.0 yana da kyau. So performance ɗin shi za ku ga ribarsa plus 3.16%, sannan plus 8% yana da kyau gaskiya shi ma. So to amma kuma ya sa mun zargin wani abu, me yasa win rate ɗinsa ya zama 100%? Shi baya faduwa kenan. So kun ga wannan saboda wannan kadai ba zan iya bibiyansa ba, zan iya koma ba. Ya kamata a ce dan adam ne shi ma, ko yaya ne shi ma yana kuskure, ballantana kuma dan adam. So wannan babu ruwanmu da shi, shi ma za ka iya bari. Bari mu je mu nemo wani. Bari mu ga wannan ma following shi mutum 1 ne. So bari mu duba wannan. To wannan shi za mu iya dubawa. Na farko shine ga kuɗin mutane da suke hannun shi yake trading, kun ga wajen $588 ne. Wannan kaga akwai yadda. To amma profit ɗinsa kuma 15% ne, kaga yana da yawa sosai gaskiya. Followers kuma 364, wannan da yawa an yadda da shi. Trading days ɗin shi 33 ne kawai, sannan stability shi 3.0 ne, wannan ma ba laifi. 3 zuwa 4 duk baka da matsala da shi. Performance ɗin shi kuma ROI plus 2% ne, ga master PNL ɗin shi plus 435%. Gaskiya wannan ya ci a ce 100% ɗin ne ma. Sannan a ƙasa kuma riban da followers ɗin shi suka samu kenan a wannan kwanakin 33 days ɗin shi ne 3,500 da wani abu. So wannan ma sun samu ba laifi. To matsalarsa dai shine ya kamata a ce 10% ne a nan wajen. To amma bari mu ƙara duba nan ciki mu ga abubuwan da ake ƙara dubawa. Za ka zo ka duba chart ɗin shi, za ka ga maimakon a ce sauka ƙasa yake, za ka ga tashi yake. So wannan ma alama ne mai kyau da ake dubawa kafin a shiga trade. Sannan profit ɗin shi za ka ga faɗuwan ja kaɗan ne, green sun fi yawa. Shi ma wannan duka za ka iya dubawa. So sai ka jawo shi sama, sai ka zo su traders ɗin za ka iya gano suna cikin riba ne ko kuma suna cikin faɗuwa. Ka zo nan gefe sai ka danna traders ɗin. Idan ka kalla su koraye da yawa to suna ciki. Bari mu buɗe. Okay, sorry, wannan trade ɗinsa ne nake nufi. Trading ɗin shi, ga followers nake magana na gaban nan. So followers ɗin in kun lura za ku ga gashi nan, kun gani cumulative profit copied kenan. Wannan kadai ya samu wajen 27,000, wannan ya samu 13,000, wannan 9,000, wannan 7,000. So wannan dama yadda alamu da ya nuna kuɗaɗen mutane har wajen $500,000 a hannunsa ana juyawa account ɗin shi. To kun san cewa wannan ba ƙaramin trader bane, ana iya samun alkhairi. Kun ga duka koraye ne wannan. So as a beginner wannan ɗin zai iya yi mana. To amma kuma har yanzu idan ka ce za ka yi copying kowane trader, yanayin ƙwarewarsa akwai iya kuɗin da ake iyakancewa za ka iya shiga da shi. Bari mu gani. Idan ka gama duba wayannan abubuwan, kawai next abin da za ka yi sai ka zo ka danna copy. Gashi nan copy kawai. Da ka danna copy zai kawo maka nan wajen. To kaga abin da nake duba shine, kun ga shi an ce minimum in za ka yi trading da shi sai dai ka yi trading na $400. Sai dai ka yi na $400.
sannan kuma percentage ɗin shi 15%. So wannan gaskiya yayi yawa as a beginner. Ya kamata ka samu wanda akwai wanda zaka samu $100 wani $50 ma wanda zaka iya trading tare da shi. So wannan ya kamata a ce ma ka kyale shi a matsayinka na beginner ka je ka ƙara neman wani. Bari mu je mu nemo wani, domin idan muka nemo wani sai mu ci gaba da inda muka tsaya har zuwa inda za a yi copying nan. Bari mu koma baya again. So wannan okay, to Alisa bari mu duba ta, mutum 21 suna following ɗinta, stability ta 5 ne. To kuɗin da yake hannunta is about 7,000 ne kawai a hannunta, $7,000, amma profit ɗinta 10% ne. Sannan ROI ɗinta gashi nan plus 11% yana da kyau. Master funnel 58 a matsayinta na beginner yana da kyau. Win rate ɗinta 98 shi ma yana da kyau, ba laifi. So bari mu je ƙasa mu gani. Total asset ɗinta gashi na yanzu haka $500 ne a ciki. So bari mu danna copy mu gani. Yawa, to kun ga abin da nake gaya muku yanzu. Ita wannan kun ga captcha, ita ma wannan to kun ga minimum ɗin ita kuma $500 ne. So wannan ita ma ba za mu waiwaye ta ba, za mu koma baya mu duba wata ko wani daban. So haka ne ko a copy trading ɗin ma dole ka yi haƙuri ka bincika sosai domin cewa ka gano wanda ba za ka yi asara sosai ba. Harkar dai gaba ɗayanta gaskiya tana buƙatar bincike ne da kuma haƙuri har ka gano abin da ake so. Ba a son gaggawa, kar ka je ka faɗa inda za ka yi asara sosai. So wannan shi ma Alpha Gates ɗin, ga wannan kuɗin mutane wajen $8,000 ne a hannun shi. Shi ma mutane 43 suna following ɗin shi. ROI ɗin shi plus 50% yana da kyau. Master PNL ɗin shi plus 1000% kanga. Win rate ɗin shi kuma rabi. So ba matsala, bari mu duba mu je copy ɗin mu gani tukunna. Yawa, to kun ga yanzu shi wannan minimum abin da zaka iya fara da shi $100. To wannan yana da kyau, sannan kuma gashi 10% ne abin da zai caje ka kenan a cikin ribar ka idan ka samu. So wannan yana da kyau kwarai da gaske. Sannan suna ƙara jaddada muku cewa farkon trade ɗinka in ka yi trading ka faɗi copy trading ɗin za su baka $100. So kaga wannan yana da kyau kenan. So a matsayinka na beginner sai kawai ka je ƙasa, ba ruwanka. Akwai more setup ɗin nan, to amma a shawarce babu ruwanka da wannan trailing setup ɗin, inda cewa sun ce recommended ne. To sai ka je dai more settings sun ka ƙara gani yadda suke. Wannan kawai zaka kalla a nan, smart copy mode. Smart copy mode shine tunda kai beginner ne zai ma duk abin da ya kamata, babu ruwanka da taɓa wani settings ɗin. Sai dai idan kana so zaka iya iyakance kuɗin da kake so a rika shiga maka da shi a kullum. Misali in zaka yi trading ne misali a sati ɗaya, so zaka iya saka misali a nan wajen kuɗin da kake so a maka trading da shi kullum $150 ne misali, ko kuma $120 ne, tunda dama sun ce minimum $100 ne. Sannan sau nawa kake so a ma trading a rana, in ya samu opportunity sau nawa kake so yayi. To maximum daily position ɗin shine misali sai ka ce kai sau 2 kai kake so a yi maka. So idan ka faɗi wani ka sa 2 a nan, so iya wayannan 2 ɗin zai shiga maka kasuwa sau 2 ne kawai a rana, magana ta ƙare. In kuma ka sa shi a 1 shikenan za a shiga sau ɗaya. In kuma ka bar shi a 0, to duk trading ɗin in zai shiga coin daban-daban guda 10 duk za a saka a ciki. So yana da kyau a sai beginner ɗin inda hali ka sa shi a 1 ko ma 2 kawai, so that ya zamana cewa iya wannan za a yi maka har ka ƙara fahimtar abin yadda yake. So wannan akwai stop loss ratio ne, da in kana so idan yayi minus wani abu kaɗan za a iya cire ka kai a kasuwan ko da shi bai fita ba. Misali a ce sai aka samu minus 49% misali, amma ko kuma yayi minus 43%. To in dai kai bar shi a haka, in an samu wannan minus ɗin
ko su sun fita ko bai fita ba kai za a cire ka, kuɗinka za su zama abunka. Sannan take profit na ƙasa gashi nan shi ma wannan kenan. Idan ya zama na cewa an samu profit misali 40% ko 30% yadda dai kake so ka saka, to shi ma haka yadda kake so ka saka, to shi ma iya nan za a cire ka, ko da ya fita ko da bai fita ba shi kai za a riga a cire ka. So wannan dai shine iya settings da nake tunanin kai za ka yi, ba ruwanka da wannan slippage ɗin ma. So na ga shi kenan, kawai sai ka yi ticking a matsayinka na beginner, sai ka yi ticking wannan, sai ka danna copy. So zai ɗauki kuɗinka da yake kan trading account ɗinka a shiga maka da shi, saboda ka riga ka tsara iya kuɗin da kake so a shiga da irin trading ɗin da za ka yi. So wannan shine yadda za ka seta copy trading kuma ka fita ka tafi abubuwanka. An samu riba za a fitar ma. Advantage wannan shine ƙwararre ne zai maka abin, kawai da yana da nashi service fee ɗin, shine yana da kyau ka duba wannan, sannan ka san mutane nawa suke bin shi kuma kuɗi nawa ne a hannunsa da sauransu. Sannan idan ka saita waɗannan abubuwan guda biyu, a ina kake so a fidda kai, ko da a ce bai fita ba, in kuma ka yarda da shi sai ka bar shi a zero, shi da kansa in lokacin fitansa ya za ku fita tare, in riba ya ci, in ma faɗuwa ne dai tare za ku fita. To wannan zaɓi ya rage gare ka kenan. Wannan shine yadda za ka yi copy trading a Bybit, amma ba yana nufi in ka shiga ka ce za ka yi copy trading shi kenan riba za ka yi ta samu ba. A gaskiya ba haka bane, yanayin kasuwa ne, yadda kai ma za ka yi mistake. To amma dai gaskiya bambancin ka da shi din sosai ne. Copy trading yana taimaka kwarai da gaske. Ka fara gwadawa, idan ka gwada ka sa stop loss din kamar yadda na nuna maka, ka sa take profit din, ka dawo ka gani a rana sau nawa ne. Ka fara yi ma sau ɗaya kawai ka gani, amma sau ɗaya ka gani sai ka ga ya abin yake, an samu riba ne da sauransu, sai ka ɗora iya yadda kake so. Kuma kada ka sa kuɗinka da yawa, ko kuma kana da misali dala 300 ko 400 ka ce a buɗe ma position duka da shi, ko ya ma trading kaza. Ka fara da guda ɗaya ɗin ka ga yadda abin nashi yake. Wannan dai shine yadda ake copy trading a Bybit. Insha Allah in akwai tambaya ku yi dropping mana. Allah yadda, Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.